earn money to further my education and learning. Mun kuɗin lacan. To wake kokarin turanci. Ko ku sani wallahi duk abin da muka samu ba ku yi a ci. A ni ba ku saya. Abun fa ta faɗa fa gaskiya ne. Ni dai burina an samu kuɗin nan in sha ko din in hawo mota kawai. Lallai. Ma wallahi ai rini nan hankali ne ya. لا تقل duk lokacin da za a bada abinci idan ya ga aikar sai na shi kuma kowa yawa. To kamar yadda ustaz aka yi da dan kuwa ai an ce wai jagoranci ba wai yana nufin bane ya bi mu komai a cikin ba. Ko ba gaskiya bane. Kuma mu abincin da shi ya fi muku. Ba kai da wanda yake. Ko ba haka bane. Sai suna duba mai abincin da yake da kai. Ina ji ne ya sai da sai kuma ya sai da shi. Sai ka je ba. Sai ga Allah san ban gane kai. أنا أعرف أنني أنا أعرف أنني duk ma ba wannan ba abin da ya kamace mu shi ne ya kamata a ce mu san me muka zo ginin gurin domin mu tashi mu kare abin da muke yi amma ba wannan zaman ba a barkalla wai ku tsaya ni batun da aka zo gurin nan ban ce komai ba kallon ku kawai nake yi shi yasa na biyo ku nan gurin saboda in san me abin ni na gaji kawai ni abin da ya kawo mu gurin nan to dan uwa ai kaman da abun ku wannan gurin fa ba haka kawai muke zama muna jiran umarnin to a kira su mana ka kira su a waya saboda mu san wani yanayin ake ciki Abdullahi ustaz ka ga bi yacce za a yi ya kamata an saboda gwaran gurin nan idan kuma nan muka zo gwara ka gaya mana tun kafin raguwar sani mu diba abin da za mu diba abin da ya raguwa su ba su samu amma mun zo mun tsibire a guri gurin mu ya kare an ka mana abu أنا
sai ka iya karatu ba wannan kuma ba kuma ba ga wani da ake yi kai da baka iya baka rike samu muku rike din dare rana lokacin da kake halatta ka kuma na yi sai ni ya kare duki kuma tashi ba zuwa cinya ba kashi kashi al'umma baki da shi kici kici jawo shi ko da mutum Assalamu alaikum uwa. Wa mu da wani wayo ko da fara da mu sani. Hanyar da ba mu magana. A yanda na fuskanci wannan lamari sai sun ga dama za su magana da mu shine suke sakan mana hanyar da amma da ta tsaya shi a yanzu. Insha Allah Allah ta kai. Wannan lamari ya zo mana mun cewa mun ji jirgin dama wannan ba da dake sai yawa abu guda daya wallahi wannan da ka samu shi dauke da tasmiya da kuma da zamu tarar da shi idan na nuna ka ban ji na to wannan shine ba mu da mai da mu duka Yes, of course. I'm going to take the same thing. I'm going to take the same thing. I'm going to take the to amma wannan abu ai ba abin da ya kamata mu so ne muna abin da ya kamata mu je tunda kayan mu waje ɗaya suke a je abin suke kayan kowa kuma a cikin mu wani ne ya dauka za a ga ko ba haka bane abin da kawai mu je kawai shi kenan a dake abin shi kenan kawai a je a duba daga sai an samu hukuma Shin ga shin ya mu ga yan garkuwa
Thank you.
Yayin da kowa ya samu wuri ya zauna zan so a turo mai basu mai kula da harka abinci domin yanzu kowa ya zaba abin da yake so ya ci. Kasancewa yana da muhimmanci a cikin addinin musulunci. Saboda haka kowa ya zauna ya zama comfortable ya saki ransa ya oda abin da yake so ya ci kafin mu dora daga nan. Saboda haka a ci abinci lafiya. Alhaji, ni fa da matsala. Dan har yanzu baka bayyana mu hanyar da zamu bi mu wannan gaba gaba. Engineer. Haji Hamisu, arin nan ina ganin kamar da matsala. Kamata a ce a cikin harkar da za a yi gwagwarmaya ce an saka mutu. Injiniya kenan. Injiniya. Na'ama da jihar su. Wai menene dalilin da ya sa take rena wa kwakwalwata ko in ce take rena girman kwakwalwata? Sai da na ɓata lokaci na kuma ɓata ƙwaƙwalwata na tsaya na yi bincike na kuma yi researching na yi nazari kafin in tantance wannan tafiyar ba da ka na yi shi ba. Tambaya ya kamata ne. To amma Alhaji Hamisu, me ye hikimar saka mata a cikin lamarin nan? Ai kamar yadda na gaya maka, ka sani cewa mata sun iya kisisina ko mata su za su ƙara musu ƙaimi. Su za su sa su ƙara jajircewa saboda ko da ya suka juyo su ga matan nan kuma ka sani cewa fa kowaccensu ko kowannensu yana da buƙata na kuɗi. Don haka mabuƙata ne kuma su haɗu da waɗannan 'yan mata su za su ƙara musu ƙaimin da zai sa lallai-lallai ba za su dawo baya ba. Dole jama'a su ce maka ba. Amma ya kake ganin wurin kare sirrin lamarin nan? Kamar yadda nake gaya ma injiniya, ko da yaushe kana raina girman ƙwaƙwalwata kuma kafin na kira ka nan in zaunar da kai a nan wurin sai da na gama tanadin duk abin da zan tanada. Waɗannan yara da kake ganin su gaba ɗaya guda 18 ɗin nan kowannensu ya fito daga mabambancin wurare ba su san junansu ba kuma kowa sai da na tsaya na jajirce na ga alaƙarsa na gwada ƙwaƙwalwarsa na tabbatar cewa zai iya wannan tafiyar kafin na zaƙulo su. Don a yau ma nake so kowannensu ya san juna su san sunayensu. Sai ba za a ji daɗin wannan harakar yadda ya kamata. Yanzu mu ci abincin nan sai mu ci. Allah ya biya dai mutumin. Shi kana nan kai kogo ne sai da hayaki. Ai rai dangin gora ne. Haka ne wani ne dai ɗan amana. A gode, na gode. An ce kowa da abin gode ne. Wallahi tallahi wai makocin ne da dafaffe nake gaya ma labarin wuta kawai suka sani. Allah wallahi su ne ne ga zai fita daga sabgata ba zan sa a yi maka rashin mutunci.
ka san dai waye babana a garin nan idan na sa aka daure ka wallahi iyayenka bas bas da jarin da za su kunto ka in ba rashin zuciya ba taya ana korarka a waje kana ƙara makalewa haba sara wai ki har yanzu ba ki canja ba me yasa kullun kike so ki dinga bakanta mini ki tuna sara ni masoyinki ne duk masifa na fi makiyinki sara a tunani na duk wanda zaki so a cikin makarantar nan bai kai ni daraja da mutunci ba a gani na sara ko iya wannan ya isa ki rage cin mutuncin da kike min a cikin jama'a kin min a makaranta kin min a cikin abokane na yanzu gashi nazo gidanku kin kare min sara me yasa ba ki dan daga min kafa ki dan dana min soyayya ki ba koda ta wani dinki ka fita daga gidan nan tun kafin na sa legadi yayi maka rashin mutunci fita sara yanzu zaki iya sawo mai gadin gidanku ya ci min mutunci okay kana mamaki ne mai gadi mai gadi ko ai dai aro kayan ma wai san mai awan Allah ne Don Allah ne muni bawan Allah ne dan makaranta bawan Allah ne bawan Allah ne muni bawan Assalamu alaikum Abdul ya kai ya gida ya suma ya kuwa da kuwa lafiya da wani Aini haushin kama nake ji a ce tunda na taho makaranta yau kwana na uku a makarantar nan amma ka kira ni ka ji ciwon na sauka lafiya ma baka kira ni ba tuta a nan kira ka Abdul ka san cewar waya ta ba ka ci eh ba sai ka kira ni ka ji ciwon na sauka lafiya ba to shi jira ba damuwa yanzu dai ya su umma to ya abba kowa lafiya rubu da Allah da ke shi su kuma a faɗa musu cewa na san a lafiya to masha Allah sannan ina so in faɗa ma akwai wani bawan Allah da muka haɗu da shi sunansa Musa wallahi da na shiga cikin makarantar dan still now ma yanzu a hostel din sanaki a tsaye ya ce in zauna eh wallahi a gaskiya a to godiya kuma wannan ba sai in hada ku a waya ba sai kai ma sunansa Musa a bi shigo cikin makaranta bai yanzu ni ma na zo cafeteria ne cin abinci okay to ba da mu insha Allah zan hada ku da bi shigo su ba in naji gida ran Allah don abu a gaishe mun da su. Bawan Allah ne. Bawan Allah ne. Salamu alaikum. Ka wace wai me yake damunki ne dan Allah? Wai kamun ban miki faɗa akan wannan damuwar da kike sa wa kanki bane ba? Sai kin je kin haifar wa kanki wata cuta da ba? Gaskiya ka wata bana jin daɗin halin da kike ciki. Dan Allah ki daina wannan damuwa. Ko ba dole kullun ki dinga ganina a cikin wani mawuyacin hali na cikin damuwa da gumuwa ba. Ko bacci kirki bana iya samu in yi. Bani da tsunsuwa, bani da sukuni a cikin rayuwata akan Musab. Amma shi kwata-kwata ba can yake ba. Ba ni ce a gaban shi ba, shi yasa nake cikin wani irin hali. Ki san me kawata? Ki kwantar da hankalinki. In je wannan ce matsalar ki, ni kuma ne miki alƙawari sai na shawo miki hansa. I'm very serious. Insha Allah. Dan girman Allah. Kar ki damu. Amma da nayi matukar farin ciki wallahi in kika min wannan aikin. Ba zan ma tafi gida da wuri ba yau sai na gan shi. Na gode sosai kawa. Ina son ki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Munir, ma'ana Sulai. Ɗaya daga cikin jarumai a masana'antar Kani. Ina masu yi wa mashi bibiyar shirin fim ɗina mai suna Munir barka da sallah. Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu. Ina so in ƙara tunatar da ku cewa masu bibiyar fim ɗinmu mai suna Munir mai nishaɗantarwa ba za ku ga cigabansa a kowace tasha ba
in dai ba a wannan tashar mai suna Solari TV ba. Dan haka ku je wannan tashar tamu mai suna Solari TV, ku yi mana subscribing kuma ku danna mana ƙararrawa, ta haka ne da zarar mun dora za ku samu ci gaban shirin fim din Munir Ma'ana season 2. Ba mu dora shi a kowace tasha ba sai dai a wannan tashar mai suna Solari TV. Dan haka kar ka manta ka je tashar mu mai albarka wato Solari TV. Solari TV, ku yi mana subscribing ku danna mana ƙararrawa, muna dora shi duk ƙarfe 9 na dare ranar Juma'a insha Allah. Ƙarfe 9 na dare ranar Juma'a muke dora shi a tashar mu mai albarka Solari TV. Solari TV, kar ku manta ku je ku danna mana subscribing ku danna mana ƙararrawa. Mun gode. Bawan Allah ne, bawan Allah ne, Munir bawan Allah ne ɗan makaranta. Bawan Allah ne, bawan Allah ne, Munir bawan Allah ne ɗan makaranta. Ina son ganin ka akwai matsala, broda. Kai na ya kulle ni tun da aka ma transfer daga makarantar nan, kai ka sani ina samun some problems a wani wuraren. Ina ka tsaya ne, to ai ni ma dalilin da yasa ka ga na ɗan yi lai ka san ban san yin yawo babu. Na ɗan tsaya ATM ne, na ciro, ba magana kuɗi ba ne. Yarinya, wata yarinya mai zafi. Aha ba dai. Aka kawo makarantar nan ina gaya ma na yi na gwada iya iya wuya. Kai har yarinyan nan da nake tura a hannuna har tura ta na yi ta je amma abin ya gagara. So yanzu abin da nake so dama idan kaina ya kulle kai ne kuma an riga an ma transfer. Gaskiya. Da so na kira ka na ce whatever just meet me. To kana ji na abokina? Yes. Abin da ya kamata yarinyan da rafi za a yi maka. Kai? Rafin? Yes, of course. Haba broda, ya ɗaya fa kenan? Yi mana. Shi ne za ka sami abin da kake so. Ka tafi tunani da kyau, in ba haka ba ka luza. Kirkin kana kallanta sai dai ka yi bi babu. Bro, haka za a yi. Haka ne. Nothing more. Sai mun yi magana. Me sa su gudu. Arewa da kudu. Ya haura tudu. Ya bi su suna ta gudu. Kuma sa. Ga me sa su gudu. So. Kai. Wane ne gatanka a cikin makarantar nan da har zan biyo hanya ka ce za ka je? Kamanya, ina nan makaranta ne kuma hanya ina na kowa ne. Yayi, da alama baka san ko ne waye a cikin makarantar nan ba. Ban san ka bane, ban san waye kai a makarantar nan ba. Okay, amma ai ka san wannan. An Allah ka yaku. Me ne da biyo ga? An Allah ka yaku. Ce shege ne ke yaku. Shoemaker, shoe, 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 shoemaker,
shoemaker, shoemaker. Smolari, bawang Allah ni, bawang Allah ni, mulik bawang Allah ni, bawang Allah ni, bawang Allah ni, mulik bawang Allah ni. Saudat zo ina son magana da ke Saudat ina son magana da ke ki same ni a cikin makaranta Okay shikenan zan zo mun ruba shi da inci suran Allah din makaranta Assalamu alaikum malama Sara Solari Solari Wai annai miki sallama ba za ki amsa bane Wai dan Allah kai me yasa kake so ka takura mu Haba Sara, ta zan takura miki ina matsayin masoyin. Masoyina, kai ko kunya baka ji ba? To yanzu kai misali, ƙawayena su tambaye ni su ce waye masoyina, kawai sai in nuna ka, ka dube ni ka ce wai kai masoyina? Kalle ka fa, riga ko gama zama a jikinka ba ta yi ba. Sara kenan. Ke ce matar da zan aura? Kuma masoyiya ta ce ke ko kina so ko ba kya so aikin banza aikin wofi so solari solari aikin banza ke wallahi sai mun yi soyayya ko kina so ko ba kya so Rage makarantar nan tana bani mamaki. Ko me yasa? Sai kaga ana abubuwa kana kana sa. Wallahi ga wata. Dama can tin gida ba tarbiyya. Kuma ka shigo makaranta ba kuɗa ba kyana ba me yasa ba mu ci maka kai ba mu ci a karkai. Abinda kai niyya shi za. To makaranta ne ba. Shi da inci mun yi ba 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 Kuzo ba ku duka dama wajen an yi shi ne dan kai kadai waje ne fa na jama'a na ganin makaranta ce kowa zai iya zuwa ya zama ka kusan fara sarki bace nan gurin ka kuma suwa da Allah za ka yi mutane ba shumika kai kuma ne ce yawa za ki zuwa ba shumika me sa su gudu arewa da kudu ya haura sun watsi ka sun watsi kuma sa ga me sa su gudu shoemaker mai duka ba ni wallahi yau sai na ji na dakatar da wancan yaron ko zai kashe ni wallahi ina zaki ji in kana da shin kai zai daura maka zafin kai bari mu kallo me sa su gudu ga me sa su gudu kai me sa su gudu
me sa su gudu ga me sa su gudu shumeka kai karamin dan iska mun gaji rashin mutuncin da kake yi a cikin makarantar nan kamar baka samu tarbiyya a gida ba nan fa makaranta ce fa gurin daukan tarbiyya ne to wallahi idan ba malamin da zai iya taka maka birki ni sai na taka maka birki kuma sai na kawo ƙarshen rashin mutuncin ka kuma sa ga me sa su gudu ni ba wanda kika isa mai duka baya gudu ai kina ga yawa idan da ina taba mata idan ba ina kace ki a gurin nan ba Allah ya tuna ki sa'ar ki da ina tsone ki amma da ina fasar da ki wallahi baburin ka yawo da makami ba ina so ka kashe ni kamar yanda kake ikrari zaka kashe mutane ina so ka dauki numfashi na anan Allah ya sutura da kai zan yi soyayya ai ko da maza sun yi akai ne very good ita zaka ce zaka daba ka san yanda nake jin ta zuciyata ka san yanda nake kaunar ta ka san yanda nake mararinta daren da kai kuskuren taba fuskar ta daren da kai kuskuren taba fuskar ta idan ba yana bazar da kai ba Allah ya kuna ni na rantsi da girman Allah ke kuma abin da zan ga ya miki shine ki bar gani na ce ina daren da kika kuskuren da kika tare ga mun irin wannan magana idan ba yana fasar da ke ba Allah kunai na rantsi da assamu kaga malam dakata da kai zan yi soyayya Allah ya sutura ai ko mazan duniya sun kare bazan yi soyayya da kai ba kai kuma dan wahala kawai a haka za a kare wanda sarki ya magana wallahi da sai na kwantar da ke a gurin ni shumeka mai duka baya gudu in kana da girman kai to yana da taurin kai in kana kaga manka ka huta sai sai ka sha mun yaro za ta sha dole dan baba yaro Zaki da suna saboda yana da amfanin da zai yi a gare ni suna na Musab suna mai dadi Malam Musab tunda na shigo cikin kafdariyar nan babu namijin da ya burge ni kamar kai sai na ji ka burge ni ka taba min zuciya na kuma ina jin ka a can cikin bugun numfashi na ni ba shi da zalunci shin ko zan iya roƙon wata ikrarama alfarma a tare da kai Allah ya sa alheri na Allah ina so kai soyayya da ni ki san ne baba ki taba gani na har kuma baki san hali na amma kawai lokacin da ke min kai soyayya na gano qualities da nake bukata da yawa tare da dan namiji kuma na ga nagarta da haiba a tare da kai sai na ji na gamsu bale na amma amma na ji dadi sosai wallahi da wannan tani nawa daga kanka gashi ka samu fallon da kanka sai na kira adaina ni sana azuciya akaza na gode na kira ka zaka ga nan ba sai ka kira ni suna na Fatima na gode